wallahi kishiya ba za ta shigo nan ba. Duk wannan wahalan da nake yi ka ce wai za ka yi kishiya wallahi ba gidan nan ba malam. In kuma ka ce to ka kawo ta gashi. Shi dan buzuro akuya ko bai yi a ko ina ba ai zai yi a katararsa. To ba dai a wannan katarar ba. Dala da kana. Ya isa ka dala. Golden Sound Studio ya zo muku da kayataccen fim mai suna Muna Kama da Juna wanda ya samu kwararren ma'aikata da fitattun jarumai. Kaga malam karka wutar ka auren doyi. Ai daki za a gina a tashe ki yana solo. Tabbas zan baki kulawa kamar irin kulawar da mai ban ruwa yake yi kulawa. Maman Malam Ali kwana 90, Bubakar Sabiola, Adamu Muhammad mai kuɗi, Hajiya yar Ghana, Abdullahi Bokal, Maryam B Umar, Umar A Bilal da dai sauransu. Muna kama da juna. Aikin san duk wani so ba zai iya taba zama so ba a ce irin san da nake mai. Ni da kake gani idan masifa ta yi masifa, bala'i yayi bala'i, tashi hankali ya tashi hankali. Titi nake zuwa in sawa cizo. Ai magani na sai Allah. Ko akuya ka daure mai gida ai ka ba ta abinci. A'a, dale magana akuya dan ni akuyan nan ta fi mu. Muna kama da juna. Ina da buri in game da wata yarinya da ta zo gidan Malam Sani domin muna kama da juna ne. Muna kama da juna. Kuɗi mutala ɗaya ne da naira 5 bani kuɗi na kuran. Kan ababu da karamar bazawara a cikin gida. Ya isa ka da Allah. Muna kama da juna. Za ku samu wannan ƙayataccen shiri mai suna Muna Kama da Juna a kan tashar mu ta YouTube. Ita ce Mai Kuɗi TV. Ku dai ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Nan dai sai an shigar da shi cikin gona ta. Idan ka tashi fitar da zakka ai baka bani. To kai ne a hakuri ka fitar da zakka, ka fitar mana da zakka ko ne ya kamata fitar da zakka? Wallahi malam baka isa ba. Haka ne sakon shirin mu mai suna Muna Kama da Juna zai dinga dara akan wayoyinku. Shirin mu zai dinga zuwa muku a duk ranar Lahadi karfe 8 na dare. Shekarar da zan je in yi aikin haji da aka gaya min kuɗin jirgi na ce a raba biyu zan yi tafiya a kar na rabin sai su tsaya su karasar da ni saboda ba zan iya zare wannan kuɗi in biya ba. Shirin da fasihin darakta haziki kuma mawaƙi Abdul Ja'in ya ba da umarni. Muna kama da juna.